dan taho. Mun tara haske amma ba. Ya mutu watan haka za mu tara. Haka za mu tara. Kullum mota wani rabu ko ba hannun ka? Ba hannun na. Madaje. Yana hannun wannan. Dauki da waya kare ka samu. Ba ummi daura ba. Ummi. Ya ake ciki. Kamu ba tsumu ma fulatin suke mana muna ce. Fati, jakata ga ta nan fa. Salisu da yau